Assalamu alaikum uwa. Shin kun taɓa jin labarin cutar diphtheria? Wata cuta mai illa wadda ake iya kamuwa da ita musamman a ƙasashe masu tasowa. A wannan bidiyo za mu yi bayani game da yadda za ku kare kanku da kuma yaranku daga kamuwa daga wannan cuta mai haɗari. Mu kalli bidiyon nan har ƙarshe domin sanin yadda za ku kare kanku daga wannan cuta. Barkanmu da zuwa ‘yan uwa. Ina yi muku maraba da zuwa tashar Ummu Shafi TV inda muke faɗakar da ‘yan uwa akan abubuwa da ta shafi lafiya a harshen Hausa. Yau za mu yi magana ne akan cutar diphtheria wadda yake yaɗuwa a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya. Abin da za mu tattauna a kan wannan bidiyo ku dama wajen kare yaranku da ku kanku daga kamuwa daga wannan cuta. Bari mu fara da fahimtar menene shi wannan cutar wato diphtheria. Diphtheria wata cuta ce da ke kama numfashi wadda ke samuwa daga ƙwayar cuta mai suna Corynebacterium diphtheriae. Wannan ƙwayar cutar tana samar da sinadari mai guba da ake kiransa da toxin. Wannan cutar ne ta hanyar shakar iska ko ɗaukar abubuwa da mai cutar ya taɓa amfani da shi. Me yake kawo cutar diphtheria? Mutane na kamuwa da cutar diphtheria ne ta hanyar cuɗanya da mai ɗauke da wannan cutar ko kuma amfani da kayan da mai cutar ya yi amfani da ita ta nau'ukan abinci ko ruwa ko kuma yin mu'amala da wanda ba a yi mishi allurar ko waɗanda ba su yi allurar rigakafin cutar diphtheria ba, shiga taro ko kuma cunkoso da waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. Alamominta sun haɗa matsananciyar zazzaɓi, ciwon maƙogwaro, ciwon wuya da kuma kumburin wuya, matsalar numfashi da kuma wahalar shaƙar iska, ciwon jiki, fitar kaki ko kuma ruwan toka daga maƙogwaro. Idan kika ga ɗaya daga cikin waɗannan alamomi ki yi maza ki garzaya asibiti mafi kusa da ke domin a baki taimako da ya kamata. Yadda za mu kare ‘ya'yanmu daga wannan cuta shi ne ta hanyar amfani da allurar rigakafi da aka tanadar domin a kare mutane daga wannan cuta. Tsaftar muhalli da kuma wanke hannaye, rashin shiga taro zai taimaka wajen rage yaɗuwar wannan cutar. Saka takunkumi face mask wato domin kauce wa wannan cutar da kuma rage shiga cikin bukukuwa ko kuma tarurrukan jama'a mutane especially waɗanda aka ji labarin akwai waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. ‘Yan uwa mu kula da lafiyarmu da lafiyar yaranmu. Idan muka san yadda cutar diphtheria ke yaɗuwa da yadda za mu kare kawunanmu, za mu yi ƙoƙari wajen kiyaye kamuwa da wannan cutar kuma mu tabbatar mun yi allurar rigakafi. Idan kuna da tambayoyi ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Sai mun haɗu a bidiyonmu na gaba. Bye bye.